wannan kuma irin 'yan daba ne suka zo suka latsa ni kuma sun fi ƙarfi na suna da yawa. To lokacin da suka yi ina kan mota a zaune suka keto da yawa suna zuwa suka kalle ni. To kai mu ma ga mu nuna mana daban mana ana ban kalle su ban saurare su ba ban musu komai ba ban ce musu ufan ba. Ɗaya daga cikin sai sa hannu ya kwaɗa min mari. Ina kallon sa kuma ban motsa ba kuma ban sosa ba kuma ban ce komai ba. Wasu suka gama magana suka tafi. Kawai na san abin da ya suka yi min haka kuma Allah ba zai bari ba. Kuma tunda sun manne dan tozartawa tunda a cikin mutane suka yi. Shi kuma Allah ba azzalimin bawa bane zai saka mu. Sunana Tijjani Abdullahi wanda kuka sani da Tijjani Asase ko in ce Damusa ko in ce Sangami ko in ce Ogagoje ko in ce Adahama cikin shirin ɗin gidan Badamasi. Idan kuma ma ka kira ni ka ce kana bara a cikin a duniya shi ma zan amsa ko kuma ka ce inda rabbana in ce ma ba wala. Ni Tijjani mutumin Kano ne, an haife ni a cikin birnin Kano a wata unguwa mai suna Ɗandago kuma na tashi ne a nan Ɗandago kuma nan ne makarantar na yi makarantar firamare ta Gwale firamare kuma na yi secondary Gwale. Daga nan ban ci gaba da karatu ba na shiga harkar fim. Akalla a gasar zan kai shekara 25 da farawa. Da na shiga harkar fim ne sanadiyar mai gida na Ado mai gidan Dabino lokacin da suka zo suka bude ofis a sabon titi na Mandawari kuma a lokacin shi yake da kamfanin gidan Dabino International. To ni ne kamar yaransa na farko. Mu'amala da silar mu'amala da shi shine ya kai ni cikin natsin cikina a masana'antar fim. Shine rikicin duniya na ɗan azan babace da yan gurasa. Ai ni harkar fim ta taimake ni ta ko'ina a rayuwa ta duniya. Lokacin da ka zo ka fara ka haɗu da mutane ɓata gari wanda za su iya lalata rayuwarka sai ka zo ka tsinci kanka a cikin sana'a wacce ita za ta baka sha'awa kuma za ta sa mutane su ƙaunace ka. To kaga tsincire ka daga can gurin da dawo da kai nan gurin yana da muhimmanci sosai a rayuwa. Kuma duk abin da na samu da abin da na zama a gani silar masana'antar fim ne. Don haka ni alherai ni ne ma nake da kwatancen da zan faɗa alkhairan da na samu daga masana'antar fim. Gaskiya ni babban abin da na tsana yanzu ma tashin hankali. Kuma shi action na daba ina ganin kamar mutumin Kano ko waye ko ma waye inda an haife ka a cikin gari ya ka ci kawai an ci kwatanta kawai za ka tuna wani mutum ne da ka san rayuwarsa kawai za ka kwatanta sai ka ga kayi daidai. In dai kai dan Kano ne an ce maka kai abin da yan daba suke yi to ina ganin ba wani abu ne mai wahala. Shi yasa kawai ya zama sana'ata ne shi yasa kawai na kware da yin shakan amma ba aiki na bane. Sau da yawa an yi min wanda sai dai Allah ya sani. An yi min kuma wanda hukuma ne shi ma ba yadda za ka iya yi. Sannan ni dai ba a taɓa min na raini ba amma dai an yi min dai wanda wannan hukuma ne ta yi wannan kuma irin 'yan daba ne suka zo suka latsa ni kuma sun fi ƙarfi na suna da yawa suka wanka min mari kuma komai ma ban ce ba. Komai ba ko magana ban musu ba kuma suka gama suka tafiya su. Sai ma ai shi sa ma sun yi ne dan ya san idan Allah ya maka ɗaukaka akwai mutumin da yake so ya tozarta ka. To lokacin da suka yi ina kan mota a zaune suka keto da yawa suna zuwa suka kalle ni. To kai mu ma ga mu nuna mana daban mana ana ban kalle su ban saurare su ba ban musu komai ba ban ce musu ufan ba. Ɗaya daga cikin sai sa hannu ya kwaɗa min mari. Ina kallon sa kuma ban motsa ba kuma ban sosa ba kuma ban ce komai ba. Wasu gama magana suka tafi kuma ban ce musu ufan ba. Kawai na san abin da ya suka yi min haka kuma Allah ba zai bari ba. Kuma tunda sun manne dan tozartawa tunda a cikin mutane suka yi. Shi kuma Allah ba azzalimin bawa bane zai saka mu.
ina da su, ina da matata guda ɗaya da yara na guda 9. Kai to ina da yawancin yara na mata ne, kuma ina jin daɗin yadda nake zaune da su. Ita kuma shi ƙara auren ban ce ba na so ba, amma yadda za ka kawo macen da za ta zo ta control ɗin gidan a zauna lafiya shi nake jin tsoro, amma Allah ya zaɓa mun da abin da ya fara alheri. Da yake matata ta farko ta rasu ne, kuma na rabu da wata. Ita dai wannan da yanzu shekarar mu 8 da ita. Abin da ya faranta min rai a kuka ne ranar da rana ya ban mota, saboda ba a taɓa min kyautar irin wannan ba, amma kyautar da sai da na zuba da hawaye. Da ya karɓi mukullin ya ce ungo wannan taka ce. Ni ba a taɓa min kyauta irin wannan ba. Ina ganin ana yi wa mutane kyauta. Ne ban taɓa samun kyautar da aka bani haka aka bani ita. Na kalla na fashe da kuka ba sai ita. A ranar da aka kama mu a wani gida akan mun yi shooting fim. Shi fim ɗin ma da na je kyauta ne na wani yaro Aldawaya, da ni da Falal Dorayi, Jibrin Esfage, Mansur Sadiq da shi Aldawayan aka kama mu a matsayin 'yan fashi. Aka kai mu sai da muka yi wata ɗaya a kurkuku. Allah, wannan abin ba zan iya manta da shi ba har abada. Ina yin waka amma irin ta hip hop. Kamar akwai waƙar da na taɓa yi wa 'ya'yana saboda soyayya tare 'ya'yana. Ina cewa da kai batu na aure a ce lokaci ne, to tsaya har ka je ka ja makanka, dakata ka ji ne. Aure shine tushenka. Ni ne nake faɗa ma, ka san ina da mata kuma ina da yara 17. Wata na baya can cikin Nuwamba 99 ina gaya muku na riski marriage. Na haifi 'ya'ya har da wanda ya kamata. Ina da Aisha, ina da Fanna, akwai Khadija, ni nake kiranta mama. Ina Sa'ida, Bulkina kiran ki, waje gurin Sarauki Abba suna kiran shi. Na gode Allah da shi ya azurta ni, ya bani kuzuri a ɗaya ba mai son ma'aiki. Ina alfahari da Rabbana ya bani mata, 'ya'ya mata. Kuna da hankali, kuna da kirki, kuna da tausayi da son zumunci. 'Ya'ya mata, ku ne komai, ku ne kowa, ku ne komai.